danna mu subscribe don alamar karuwa. Allah ya bar mu da annabi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan uwa barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka, ya kaunan mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi wa kanka tambaya, irin soyayyar da kake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wacce irin gudunmawa ce ka bai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji dai idan muna jin tarihin sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ji irin gudunmawa da suka bai wa manzan Allah, za mu ji irin taka rawan da suka yi, za mu ji irin yadda suka dinga wato ƙoƙarin ba da kansu a kan lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ɗan uwa, wannan irin gudunmawa ka biyo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ma'ana, mun ji cewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu koya wa 'ya'yanmu, mu ladabtar da 'ya'yanmu abubuwa guda uku. To kai ɗan uwa, shin 'ya'yanka da 'ya'yan 'yan uwanka da wanda lamarinsa yake jibinta a kanka, ka yi ƙoƙarin koya musu wannan abun? Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladikum ala salasati kisal, hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atul qur'an, fa inna hamalatul qur'an fi zillallahi yawma la zilla illa zillahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku koya, ku ladabtar da 'ya'yanku ɗabi'u guda uku. Ɗabi'un nan na farko shine mene? Soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi ƙoƙarin koya wa ɗanka soyayyar manzan Allah, ka yi ƙoƙarin koya wa duk wani wanda kake tare da shi, ba ma ɗanka ba, duk wani makusancinka wanda yake tare da kai, ka yi ƙoƙarin ya za ka yi kaga ka koya mishi soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya ne za mu koya a 'yanmu soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai hanyoyi daban-daban wanda ake koya wa yara soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai, za ka fara nuna wa ɗanka waye annabin, da irin darajojin da shi annabin yake da shi, da kuma abubuwan da ya kawo mana na ci gaba a rayuwa na addinin musulunci. Misali, za ka iya ɗaukan ɗaya, ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai afuwa ne, mai yafiya ne, mai haƙuri ne, mai tausayi ne. To za ka dinga yin mu'amala da yaranka, ɗanka, 'ya'yanka, kana tausaya musu, ka ce ka san abin da yasa nake jin tausayin ku, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne. Ko su maka wani abu wanda ya kamata ka buge su, sai ka kyale su, ka ce bayan ka kyale shi sai ka ce ka san me yasa nayi haƙuri? In ya ce a, ce to saboda ina koyi da halayen manzon Allah ne. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in aka yi mishi abu yana haƙuri kuma ya yafe, saboda haka ni ma nayi haƙuri na yafe maka. To da irin waɗannan za ka dinga nuna wa ɗanka soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana cusa mishi ƙauna na manzan Allah, saboda kana kawo ɗabi'u irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana nunawa a kan shi yana gani, kuma kana tambayan shi ya san me yasa kai mar kaza, sai ka fake da cewa saboda manzan Allah me kaza ne, saboda haka ni ma nayi maka kaza. Wataran akan idan ka za ka ji ɗanka an yi mishi abu, ko kuma irin suna wasa, zai iya sai ce na yafe maka. In ka ce saboda me ka san, sai zai sake tambaya ka san saboda me na yafe maka? Ya ce a saboda manzon Allah mai yawan yafiya ne, saboda ni ma saboda haka ne na yafe maka, na ga babana yana koya mini irin wannan. To kaga idan ka koya mishi, har sai ka ga shi ma yana kokarin koya wa 'ya'yan wasu irin wannan. Ta wannan hanyar ce ake koya wa 'ya'ya soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma da ka koya mishi soyayyar iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka yi wannan, ka sake wato nuna mishi hanya na karatun alƙur'ani. Saboda mene annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu koya wa 'ya'yanmu karatun alƙur'ani? Saboda alƙur'ani shine babbar mu'ujiza na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma duk wani littafin duniya, babu wani littafi da zaka karanta shi a ce karanta shi ma ibada ne idan ba alƙur'ani ba. Domin duk harafi ɗaya idan ka karanta kana da lada 10, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba wai ina nufin idan ka ce
alif lam mim harafi ɗaya ba, a'a alifin harafi, lamun harafi, mimun harafi. In ka ce alif lam mim kana da harfa guda 3 kenan. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu koya ƴaƴanmu kuma karatun alqur'ani. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa fa inna hamalatal qur'an, domin waɗanda suke ɗauke da alqur'ani, ma'ana mahaddata na alqur'ani ko kuma wanda suka rike shi koda ba su haddace ba, ya zama ibada a gare su a koda yaushe suna tare da shi suna karanta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fi zillillahi, waɗannan suna cikin inuwar Allah subhanahu wata'ala. Yawma la zilla illa zillahu, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah subhanahu wata'ala. Ma anbiya'ihi wa asfiya'ihi, tare da annabawansa da kuma zababbun Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana tabbata, wannan hadisi yana tabbata mana da cewa duk wanda ya rike alqur'ani ya zama wato abin karantawansa, ya zama ibadan shi a koda yaushe, to ranar alkiyama, ranar da rana za ta sauko tsakaninta wato da halitta na Allah subhanahu wata'ala bai wuce kamu ɗaya ba. A wannan ranar kowa yana neman taimako ya rasa inna zai sa kan shi. To a wannan rana duk wanda ya rike alkur'ani, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa shi wannan bawan wanda ya rike alkur'ani yana cikin inuwan al'arshi a lokacin da mutane suke kan shan wannan wahala, shi babu shi a ciki. Saboda me? Alkur'ani shine babban mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawan baya da suka wuce babu wanda ya sami irin wannan matsayi na alkur'ani idan ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Annabawa na baya da suka wuce an ba su littattafai kala daban-daban, amma yanzu da an shafe wannan littattafan nasu, an shafe shari'ansu. Ko da ka ɗauko wannan littafin sai dai ka ɗauko ka karanta dai ka gani, ƙila ka ƙari da wani abu, amma fa ba a matsayin ka ɗauki abin ka yi shari'a da shi ba a zamanin yanzu, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka alƙur'ani ya shafe dukkan wata shari'a ta dukkan wani annabawa. Saboda haka ba taɓa samun wani annabi wanda ya zo da shari'arsa ta shafe sauran shari'a na annabawa baki ɗaya ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne wanda Allah ya mishi wannan baiwa. ‘Yan uwana, lallai ya kamata mu tura ‘ya'yanmu makaranta, mu dage, mu jajirce, mu ga sun riƙe wannan alƙur'anin, mu ga sun dage da karanta shi ya zama musu ibada, sannan kuma mu ga sun riƙi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ɗan uwana masoyin manzon Allah mai sauraro, abin da nake son ka yi wa kanka tambaya, shin ‘ya'yanka ko kuma ‘yan uwanka ko kuma ƙannanka, shin kana koya musu wannan ɗabi'u guda 3 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a koyar da yara? To idan kana koya ka ƙara dagewa, idan kuma baka koyawa, to alamun tambaya yana kanka. Lallai ya kamata ka juyo ka ci gaba da koya ‘ya'yanka soyayyar manzon Allah da soyayyar iyalan gidan manzon Allah da kuma karatun alkur'ani. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillah. Kana musu subscribe idan alamar karuwa. Allah ya bar mu da annabi.